shi kuma la'anan ne marar albarka dan zani anguwa cewa yayi in ka gan shi me zai yi maka. Allah ya sine wa uban da ya haife ka, Allah ya sine wa uwar da ta yi dalilin zuwar ka duniya, billahi yanzu duk sinannu ne. Shugaban halittar ka ce wai in ka gan shi me zai yi maka. Balalau sa'a maula wannan zancen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Wannan shine raddin da Malam Ali na zawiyar Shek Abilfatahi yayi zuwa ga Balalau. Kafin na sa muku cikakken bidiyon, ina buƙatar da Allah ka saurara ka ji wani ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Sau da yawa idan ka lura a wannan zamani, irin wannan maganganun marasa daɗi wanda ake yi zuwa ga fiyayyen halitta sun fi fitowa daga bakin 'yan izala. Ko me dalilin da yasa suke wannan abun? San annabin ne ba su yi koko? Amma wallahi tallahi yawancinsu suna magana marasa daɗi. Yanzu ka diba ka ga wannan magana da Balalau. Idan gaskiya za a bi, magana gaskiya bai gyara ba, bai kyauta ba. A matsayin shi na shugaba bai kamata bai dinga yin irin wannan maganganu. A cikin bidiyon wannan bawan Allah za ka ji yadda aka bada tarihin bayan Allah salihai wanda su kullum gurinsu a duniya bai wuce su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ba ta duniya suke ba, ba ta lahira suke ba, ko a aljanna ba ita suke ba wallahi. Gurinsu kawai su gansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya ƙara mu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kashe mu cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ina roƙo ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ga bidiyon nan kamar haka. Shi kuma la'anan ne marar albarka dan zani anguwa cewa yayi in ka gan shi me zai yi maka. Allah ya sine wa uban da ya haife ka, Allah ya sine wa uwar da ta yi dalilin zuwar ka duniya, billahi yanzu duk sinannu ne. Shugaban halittar ka ce wai in ka gan shi me zai yi maka. Balalau sa'a maula wannan zancen. Wani irin rayuwa ce wanda muke ciki duniya? Rayuwa ce gwara abin da duniyar ta tashi ya fi sauki. Ka ji abin da gwara ka sa dalma ka kunna ka toshe kunnanka. Wani sahabi fa bari in gaya wa sinan ne la'anan ne har yanzu karin wani magana. Yanzu kun gane wannan magana, wannan tsohuwa tana magana cewa ba aljannan ne ba gabanta ba wuta take jin tsoro ba. Tsohuwa ta ce yanzu ya Rasulullahi na san cewa aljannan nan aji ce, in ma na shiga aljannan ban sani ba ko na san tabbacewa aljannan na ba irin naka bane. Saboda haka in kuma ban shiga ba zan ma ganin ka ba har abada. Shine ma'ananta ba hal tajma'uni wa habibiyar da, shi wani gida zai sake hada ni da masoyi na annabi Muhammadu. Sai ta fashe da kuka. Sahabbai burinsu ba aljanna bane, ganin manzon Allah shine burinsu. Shi kuma sinan ne na cewa in ka gan shi me zai yi maka. Dan girman Allah wani irin duniya muke ciki? Mutumin da ba ganinsa ganin Allah ne, hada hannu da shi hada hannu da Allah ne, ambatonsa ambaton Allah ne. Wannan kake cewa wai idan ka gan shi me zai yi maka? Allah ya sine masa albarka. Wani sahabi yana gona aka kawo masa labarin wafatin manzon Allah. Aka kawo masa labarin wafatin manzon Allah. Yake cewa ɗansa ya kawo masa, ya ce ya baba, ya ce ma'aiki Muhammadu Rasulullahi ya yi intiƙali ila rafiqul a'ala. Ya ɗaga hannu sama, ya ɗaga kasa, ya ce ya Ubangiji ya ɗauke masa ganinsa tun da ba zai sake ganin manzon Allah ba. Take ya zama makawo. Ya ce ya Ubangiji tun da ba zai sake ganin manzon Allah ba, a ɗauke masa ganinsa. Wannan fa shine sahabban manzon Allah. Amma sinan ne la'anan ne marar albarka ka fito ka faɗi wannan kalma.
duniya wani iri muke ciki? Ba gwara Trump din ya zo ya bindige mu gaba daya mu tafi lahira ya fi ba. Me amfanin wannan duniya? Gashi fa sahabi wafati fa manzon Allah yayi, ya roki ubangiji Allah ya dauke masa ganin sa tunda ba zai sake ganin manzon Allah ba. Wani sahabi ya zo ce masa, ya Rasulullahi, ya ce masa ma a Abdulhami ka tanada wa ranar tashin alkiyama. Ya ce ba yawan sallah, ba yawan azumi, ba yawan gaira anni, cewa sai dai ni uhibbullaha war rasul, ina son Allah da manzansa. Sai Allah ya ce, manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. Sahabbai suka ce tun da muka shiga musulunci, ana sai ce ba mu ji kalman da ya faranta mana rai a musulunci kamar wannan kalman da manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. Ita tun da suka shiga musulunci, bayan musulunci ba su ji kalman da ya da musu rai ya ce wani kamar wannan kalman ba. Anas ya ce ku shaida to ni ina son manzon Allah, saboda me? Ma'ana ya yi tarayya da shi a duniya da lahira. Ya ce ina son Abubakar, ina son Umaru, ina son Usmanu, ina son Aliyu, ko da ban yi aiki irinsu ba, saboda Allah ya hada ni da su a guri ɗaya. Yanzu wannan duniya ba ta zo karshe ba. Yaro sinanne marar albarka ya hau kujerar malanta, bai san kalman da zai furta wa manzon Allah ba. Allah ya sine masa albarka. Allah ya isa, Allah ya isa, ya jiyar da mu abinda har mu mutu ba za mu manta ba.